na rantse da Allah Nura idan ka zo inda nake sai na zane ka. Jama'a assalamu alaikum. Kai me ma zai sa ma zan yi sallama? Kuna ji na? Masu share min abubuwan Nura, dan Allah dan iyayenku ku daina share min abubuwan Nura. Ba na son in gani Nura, ba na son kulaka, na yi wannan video ne zan baka first and last warning. Kana ji na? Ka kama kanka ka je ka yi abin da ke gabanka. Ni ba sa'ar yin ka bane, wasa ni ba sa'ar yin ka bane. Ka je can ka ci gaba da rayuwarka. Ba na son rashin kunya, ba na son wani abu da zaka zo ka yi yanzu nan ka zo ka fara ja min zagi. Na rantse maka da Allah, you see the other side of me, ka tambi duk wanda ya san ni. Idan ka kai ni bango ko daga ni har kai duka abin ba za su yi mana kyau ba. Ka daina video kana kiran sunana, ka daina video kana bani hakuri. Wato ka addabi rayuwana a WhatsApp, na ki kula ka. Okay, dan ban yi blocking ɗinka ba? Shine kake tunanin na barka ne ka zo ka plain stupidity ka? Dan na tabbata ba komai ne zaka iya zuwa social media ka faɗa ba. Akwai abin da zaka so ka faɗa, so na barka ne a WhatsApp din saboda ka zo ka play din stupidity ka. Can bai ishe ka ba. Ka ci gaba da yin video, ka ci gaba da tagging dina. This is the first and the last warning da zan baka. Respect yourself. Sunana Alpha, wannan Alpha Charles Borno. Na rantse maka da zatin Allah ya fita a bakinka. Idan ba haka ba in ranka yi dubu sai ya ɓaci. Zan saki jiki in ci kutuma babban bura ubanka. Kana ji na? Zan saki jiki in shimfiɗa maka daga cikin rashin kunyan da na iya. Kana maganin ka san inda nake? Zaka zo ka isa ka zo inda nake? Ai ko gidana ko wurin sana'ata wallahi baka isa ka zo ba izini. Kar ka sake ka zo inda nake. Kar ka fara gwadawa. Na rantse maka, ai ka san halina, ba a zuwa inda nake ba tare da izini na ba. Na rantse miki da Allah Nura yana nema ya kai ni bango. Yana nema ya kai ni. Ke kina nan a social media kina gani. Bayan duk zagin da Nura ya ja min, dan kutumar bura uba shege. Amma dai ki ya hakuri haka. Bayan duk zagin da ka ja min saboda ina kallon ka, na tsaya na yi shiru ina kallon ka. Shi ma kuma kar ya zo. Baki ji me yake cewa a video ba? Wai zai zo inda yake, zai zo inda nake. Try me and see. Nura, I will beat the hell out of you. Na rantse da Allah Nura idan ka zo inda nake sai na zane ka. Ba dan bai zamu yi da na rantse miki da Allah idan ya zo inda nake sai na zane shi. Kin ji ko? Zane shi yanda kika san yaro karami ake zanewa haka zan saki jiki in zane ka. Sai dai duk abin da zai faru wallahi ya faru. Ka gwada ni ka gani. Kar ka ƙara video